kana bakwai na sunan ka ya shiga ta wuri yin maka baptisma. Allah ya maka albarka, Allah ya karbi daukaka. Na gode da sauraro. Allah ya bishe mu da jinin ki sama. Amin. Ku yi addu'a. Allah madaukakin sarki, muna so sunayen mu su shiga cikin littafin tunawa da na rai na dan rago a sama. Mu za mu zauna tare da kai har abada. Daukaka ya zo gare ka, albarka ya zama namu cikin sunan Yesu mai ceton mu. Amin. Rayuwarka ba za ta canza a waje ba, sai ta canza a cikinka. Duk wani abu da kake gani a waje a yau ya fara daga cikin tunanin mutum ne a cikin zuciyarka. Kowane mutum da ka gani a duniya a cikin rayuwarka yana so ya zama wani abu, abin abu a gani, domin mutane su san da shi, su kuma san da zamansa. To waɗanda suka ci gaba da tafiya a cikin wannan tunani har suka zama abin abu a gani, ba daban suke da kai ba, kai ma kana iya zama hakan.